الدنيا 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 سنوات غاها ميم تكمي من شي غدوان ما كنت تشيكو ما مدي بي شغن بيم تن الدنيا وبيوم مودن جن ونن سنوات ميم تكمي من شي أغاقيوكو أما كابنان إذن كاسان ونن نيزوان كان فرقوان ننتشاتهم kuimana subscribe lakin da kuma tanan ne da zagan mun dora muku da wasu shirye-shiryen mu za a muku alamar sanarwa ba iya wannan ba ma sauran fina-finan Kano baki daya za ku ga muna iya bakin gwagwarin kokarin mu akai din mu ga mun kawo muku da wasu abubuwa da za su ilmantar da ku kuma za su nishadantar kuma za su farkantar da masu kallo da kuma masu sauraro shi yasa muke cewa da in ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha tam kuyi mana subscribe likin da kuma comment kamar yadda muka faɗa tanan ne da zagan mun dora muku da wasu shirye-shiryen mu za a yi muku alamar sanarwa ba ma iya wannan shiri na fimta a duniya ba har so ga fina-finan Kano baki daya za ku ga muna iya bakin gwagwarin kokarin mu akai don din mu ga mun kawo muku da wasu abubuwa da za su ilmantar kuma za su nishadantar kuma za su farkantar da masu kallo da kuma masu sauraro kawai da in ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha kuyi mana subscribe likin da kuma comment mun gode matuka kwarai da gaske da kara kulawar da kuke ba.